yadda muke gani jama'a ne suka yi cincirindo a bakin kofar shiga gidan sarkin musulmi, inda suke gabatar da kabbarori, suke gabatar da wasu umuwa na nuna rashin amincewa su da goyon bayansu akan maganar da majalisar mai alfarma sarkin musulmi ta fitar na cewa su waɗanda suka yi wannan aikin na zartar da hukunci ga wadda ta yi batanci ga annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda suke ganin cewa yunkurin kama su waɗannan mutanen da kuma ƙoƙarin hukunta su kamar bai dace ba, wanda yake wannan yasa su matasan nan suka tunzura suka zo domin ganin cewa sun nuna ɓacin ransu da kuma nuna rashin goyon bayan su ga wannan sanarwar da majalisar mai alfarma sarkin musulmi ta gabatar. Kamar yadda muke gani matasan ta wannan hanyar sun ja layi suna kabbarori, suna so su iso a wannan harabar ta majalisar mai alfarma sarkin musulmi, amma jami'an tsaro sun ja musu layi duk da yake ana harba bindigogi harsasai a sama, sa'annan kuma ana harba barkonun tsohuwa, amma kuma duk da haka matasan ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai ƙara yunkuri suke yi na ganin cewa sun shigo wannan gurin, inda wasu daga cikin ma suke mai da harsashin da aka tura musu. An harba musu harsashe ne, amma kuma suka yi ƙoƙarin dawowa da shi a cikin waɗannan jami'an tsaron da suka yi barkonon. Ke gani shi ne gashi nan ta kowane ɓangare harkokin tashi suke yi da kuma wannan barkonon tsohuwar, amma duk da haka su waɗannan matasan suka daina abin da suke yi ba. Kamar yadda muke gani jami'an tsaro suna ƙoƙarin yunkurin kora su waɗannan mutanen domin ganin cewa ba su shigo wannan gurin ba, amma duk da haka sai ƙara tahowa suke yi. To kamar yadda jama'a suke bayyanar da ra'ayoyinsu na cewa waɗannan tashe-tashen hankulan bai kamata a ce matasa suna tashe su ba daidai wannan lokacin da rikita take ƙara tsamari, inda a wani ɓangare ma za ka ga cewa su matasan wannan garin suna tadda a ƙone-ƙone, inda suke tara tayoyi da sauran wasu abubuwa masu kama da wannan domin gudanar da tasa gobara ko kuma wuta a ko'ina domin ganin cewa sun ƙara zafafar da abin.